Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka Hausa Studio. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau na wayi gari da samun wani mummunan labari cewa mai sauraro, domin jin yadda wannan lamari ya kasance, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo muku sababbin shirye-shiryen da suka shafi Najeriya gami da Arewa baki ɗaya. A yau na wayi gari da samun wani mummunan labari cewa a daren jiya masu garkuwa da mutane sun ƙara sace wasu ɗaliban makarantar Islamiyya a garin Mahuta da ke ƙaramar hukumar Ɗanduma a jihar Katsina. Sun tarkata su gaba ɗaya sun nufi cikin jeji da su, kamar yadda suka yi wa ɗaliban secondary na Science and Technical da ke ƙaramar hukumar Kankara. An ce an sace ɗaliban ne akan hanyarsu ta komawa gida, bayan halartar bikin Maulidi a unguwar Alkazim a wani ƙauye da ke kusa da su mai suna Ɗandume. Allah ka tseratar da waɗannan ɗalibai, Allah ya sauwaƙe. Amma fa abin takaici ne yadda masu ikon faɗa a ji na ƙasar nan suke ƙaryata alaƙa da take tsakanin 'yan ƙungiyar Boko Haram da ke dajin Sambisa da 'yan ISWAP da suka dami arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Katsina da Zamfara da Sokoto. Lallai shakka za a ci gaba da ganin irin wannan mummunan al'amari idan har gwamnati ba ta miƙe tsaye wajen kawo maganin waɗannan tsagerun mutane da suka damu arewa maso yammacin ƙasar nan ba. Kuma tabbas ba wasu bane ba face 'yan ƙungiyar Boko Haram. Da daɗewa mun daɗe muna nusar da mutane akan cewa Abubakar Shekau bai da buri, bai da fatan da ya wuce ne ya samu haɗin kan ɓarayin shanu da suke arewa maso yammacin ƙasar nan. Kuma kar ku manta, faifan bidiyon da ya saki kwanaki me ya faɗa? Su ne suka sace ɗaliban secondary na Science and Technical da ke ƙaramar hukumar Kankara. Kuma kar ku manta, a shekarun baya, watannin baya da suka wuce, wata 5 zuwa 7, lokacin da shugaban ISIS ta duniya ya rasu, ko kuma mu ce sojojin America suka yi bombing ɗinsa a ƙasan gada, sai da aka yi mai sallar jana'iza a garin Zamfara. Wannan sallar da ko da gawa ba ta nan mutum zai iya sallatar gawa ko da ba ta nan, sai da aka yi wa shugaban kungiyar ISIS ta duniya wannan sallar. Amma abin takeici, abin haushi shine har yanzu masu ikon faɗa a ji a ƙasar nan suna ƙaryata cewa wai ba 'yan kungiyar Boko Haram bane suke wannan ta'asar a arewa maso yammacin ƙasar nan ba. Ba wani abu bane yasa suke faɗin haka, saboda ba 'ya'yansu ake ɗiba a makarantu ba. Yau da a ce a cikin Abuja aka shiga cikin Osokoro ko kuma Bila aka ɗebi wasu daga cikin ɗaliban makarantun da suke unguwar nan, wallahi da kaga yadda tsaro yake aiki a ƙasar nan, da kaga yadda tsaro yake aiki, domin ko cikin garin Abuja ba za a bari da su ba, su kuma za a nemo su. Amma da yake 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan wasu sanatoci ba ne ba ko kuma 'yan majalisa, kaga sun yi burus har suna ƙaryata cewa ba 'yan Boko Haram ba ne ba. Allah ka tsare mu, ka kare mu, Allah ka yi mana maganin wannan bala'i da yake damu mu. Mai sauraro, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar liking da kuma subscribe. Mun gode.